AdSense. In za ka yi linkin da Google AdSense, kamfanin Google su rika sa maka talla a website ɗinka don su rika biyan ka, to ba za su karbi wannan wanda kamfanin blogger suke bayarwa ba. Dole sai ka sayi naka custom domain ɗin mai zaman kansa, ka je ka sayi domain ɗin, ka zo ka yi converting, ma'ana ka yi linkin, ka mai da shi blog ɗin naka ya koma domain naka na kanka. Ma'ana in kana amfani da darasinblogger.com zai zama a cire wannan .blogspot ɗin. To ya za a yi ka sayi domain ɗin? Wannan cikin bidiyon namu yadda za mu koyar yadda za ka je ka saya domain, sannan da yadda za ka yi linkin ɗinsa. To Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na 9 a cikin jerin darasinmu na koyon website ko kuma mu ce ƙirƙiran blog. A darasin da ya gabata tun daga farko mun yi bayanin yadda za a ƙirƙiri blog ɗin, sannan yadda za a yi design logo, sannan da yadda za a yi ƙirƙiri pages, sannan da yadda za a yi posting, sannan da yadda za a yi creating waɗannan about us ɗin, da yadda za ka yi creating social media, da yadda za ka yi creating privacy policy, sannan da yadda za ka yi creating copyright ɗin nan. A cikin darussanmu gaba ɗaya mun yi bayani ɗaya bayan ɗaya, don haka in ba kalla ba ka je ka kalla. Wannan bidiyo na da matuƙar muhimmanci, saboda muhimmancin sa muka ce ya kamata mu yi wa 'yan uwa domin su ma su gani, su koya kuma su amfana da shi. Abu na farko, kamar yadda muka sani, bayan ka ƙirƙiri blog ka gama ƙirƙiransa, akwai wani abu da ake ce masa custom domain. Custom domain shine in ka ƙirƙiri blog in ka je ka ƙirƙire shi, shine abin da za a baka shine custom domain. Ba za su baka custom domain ba, sai dai su baka abin nan domain nasu na kansu. Ma'ana idan ka ce sunanka darasi ko kuma mu ce sunanka abin nan Mr. ADK, to ba za su baka mradk.com ba, sai dai su baka mradk.blogspot, saboda a gurin su kai .com, mradk.blogspot.com. To ya za a yi bayan ka yi ƙirƙire naka? Kamar yadda muka ƙirƙire namu muka ce sunansa darasinblogger.blogspot.com, haka suka bamu. Kai za ka ƙirƙiri darasin blogger naka, sannan su kuma sai su ƙara maka da .blogspot.com. Wannan shi ake kira da abin nan subdomain. Ba za su baka custom domain ba, sai dai su baka subdomain. So don haka subdomain ɗin nan kuma ba a buƙatar shi musamman a wajen Google AdSense. In za ka yi linkin da Google AdSense, kamfanin Google su rika sa maka talla a website ɗinka don su rika biyan ka, to ba za su karbi wannan wanda kamfanin blogger suke bayarwa ba. Dole sai ka sayi naka custom domain ɗin mai zaman kansa, ka je ka sayi domain ɗin, ka zo ka yi converting, ma'ana ka yi linkin, ka mai da shi blog ɗin naka ya koma domain naka na kanka. Ma'ana in kana amfani da darasinblogger.com zai zama a cire wannan .blogspot ɗin. To ya za a yi ka sayi domain ɗin? Wannan cikin bidiyon namu yadda za mu koyar yadda za ka je ka saya domain, sannan da yadda za ka yi linkin ɗinsa. To kafin mu je mu saya, akwai abin da yake da muhimmanci a cikin settings da ya kamata a ce mun yi bayani a kansa. Na farko, kamar misali mai kallo, idan kai kalli wannan posting ɗin da muka yi a nan gurin, in ka shige shi za ka ga an rubuta by waye, by darasin blog, by darasin blog. To wannan ya kamata ka rufe shi, amma in kana so za ka iya sawa, da a rika kallon sunanka ne wanda ya posting ɗin. So don haka ya kamata ka rufe shi, amma in kana son za ka yi barin shi, to ga yadda yake so ya rufe shi, in zai rufe wannan shine zai je shiga shi asalin settings na blog ɗin nashi. Idan ya je shi cikin blog ɗin sai ya je layout. Idan ka je layout za ka jira shi sai ka sauka ƙasa. Idan ka sauka ƙasa nan gurin cikin gashi nan main post sai ka zo ka taɓa shi. In ka danna alamar wannan biro ɗin zai baka fuska kamar haka. In ya baka fuska kamar haka, a nan gurin gashi nan ya ce ma show author, gashi nan ka nuna author, ma'ana a dinga kallon author, sai ka ce no, sai ka kashe shi. Nan kuma saman nan da kake gani number of post da za su zauna a main page na website ɗinka, ma'ana nan gurin kenan adadin posting ɗin da kai. Yanzu mu iya posting nawa muka yi? Iya posting 4 muka yi. To adadin posting ɗin da muka yi yanzu zai dinga tafiya, zai je har posting 7 kafin ka danna next ya je. In kana son posting 10 za ka iya yi a nan gurin. In ka ƙara zai zama posting 10, in ka ƙara zai zama posting 2 ko 3. So don haka
a nan number of post ne, nan kuma read more ne, in ka ga dama ka canja learn more da sauransu. To amma dai almuhim wannan shine dai na so mu rufe shi, kuma mu rufe shi in ka ga dama za ka ce ga time, show publish time, kamar yadda yake nunawa a nan gurin ga time ɗin da aka yi publishing ɗinsa, date ɗin. To amma shi wannan ya kamata ka bar shi, kawai shi wannan da ya kamata ka rufe, amma za ka iya barin kayan kan kana so. Wannan shine abin da zan yi bayani kafin mu shiga kai tsaye. Sai ka danna settings, sai ka danna saving. In yayi saving, bayan ya gama saving sai ka zo bari mu refresh. So kamar yadda muke gani kun gan shi ya riga ya gugu, babu shi by author ɗin. Bari mu shiga cikin post ɗin nan, kun gani iya time ne anan. To wannan shine setting mai muhimmanci da ya kamata a ce ka yi shi. Sai settings na biyu, yadda za ka je kai creating ka saya shi wannan domain ɗin. Kafin mu je mu sayi domain, abin da za ka fara yi anan don ka gane shi ne sai ka zo nan ƙasa settings. Idan ka danna settings, nan title ɗin nan da kuke gani, amfanin title ɗin nan shine anan, shine misali in ka zo nan da kuke gani gashi nan anan wajen gashi nan darasin blogger. Wannan darasin blogger shi ake kira da title, wannan darasin blogger shi ake kira da title ɗin nan. So za ka iya description kuma bayani ne akan wannan ɗin. Sai ka sauka ƙasa, idan muka sauka can ƙasa za mu ga domain. Ba can ƙasa bane ma, a sama sama yake, amma gashi nan yawwa, kamar yadda nan muke gani gashi nan ƙasan privacy ɗin nan. A nan gurin gashi nan blog address ɗin blog ɗin namu shine darasinblogger.blogspot.com. To yanzu muna son ya zama darasinblogger.com, ko kuma mu ce muna son ya zama wani hausa labarai.com, ko kuma labaran kasuwanci.com, ko kuma kasuwanni.com, ko kuma kasuwata.com, ko kuma kayan yara.com, ko kuma kayan mata.com. To ya za a yi ka bai da shi haka? Yadda za a yi shi ne akwai link a ƙasan wannan bidiyo. Idan ka danna shi, link da zai kai ka wannan website da muka yi bayanin blog, cikakken bayani a nan ƙasa, ko kuma ka zo website ka rubuta website mai suna www.hausa24.net. www za ka rubuta www.hausa24.net. Idan ka haka website kamar haka, abinda za ka fara a nan gurin sai ka zo searching. In ka zo searching sai ka rubuta blogging. Kana rubuta blogging zai kawo maka wannan shi darasi na blogger ɗin. Sai ka shige shi. Idan ka shige shi gashi nan cikakken bayani nan. A nan ƙasa gashi nan za ka kalli shi wannan abin da za ka saya, shi wannan domain ɗin, inda za ka je ka saya wannan domain ɗin. Idan kana amfani da in kana amfani da waya kenan, za ka yi amfani da wannan. Idan kuma da kwamfuta kake amfani, shi ma kai tsaye abin da za ka yi zuwa nan search, sai ka sake rubuta blogging a gefe. Ka rubuta blogging, shi ma kai searching zai kawo maka abin nan yadda za ka je ka saya. Gashi nan cikakken bayani da haka. Sai mu danna shi, sai mu danna buy now. Za mu jira shi ya buɗe kaɗan. Idan muka buɗe ya kawo mana fuska kamar haka, abin da mu fara a nan gefen sai mu zo nan gashi nan ga inda aka ce sign up ɗin nan alamar inda aka ce sign up, sai mu danna shi. Sign up kamar creating account kenan, gashi nan creating account kenan ma'ana. Sai mu sa username ɗin da muke so, misali mu ce Adam. Sai mu ce bari mu sa password. To amma wajen password ɗin nan abin da za ka yi sai ka haɗa number da alphabet babba da capital letter da small letter da y. Nan sai ka sa second name, first name ɗinka, sunanka na farko. Nan sai ka sa sunan mahaifinka. Nan kuma sai ka sa email address ɗinka da kake son ka sayi domain da shi. Idan ka sa sai ka danna create account. Bayan ka danna create account, to kar ka manta wajen username da password
username da shi za ka yi login. In ka zo wajen sign in nan gurin, misali in ka zo za ka yi sign in, yanzu sign up ka danna ya baka wannan page. To in ka zo za ka shiga sign in a nan wajen ya ce ma username, wannan username ɗin da ka sa a nan shi za ka yi amfani da shi. Wajen password kuma password ɗin da ka sa a nan guda biyu ka sa a nan, ka ƙara sa a nan, shi za ka sa a nan, sai ka danna sign up. Idan ka danna sign up zai kawo ka dashboard ɗinka. So don haka a nan gurin wajen username ka tabbatar ka sa username ɗin da babu irinsa. In ka tashi sawa, bayan ka sa sunan da kake so sai ka ɗan ƙara ko da namba guda ɗaya ko biyu, sai ka yi nan ma sai ka ƙara, sai ka sa password ɗinka strong, sai ka danna kamar yadda na faɗa, sai ka danna create. Bayan ka danna create, abinda za ka fara yi shine sai ka zo ka yi sign in. To bayan ka danna sign in, abinda za ka fara yi a nan shine, ko kuma ka sake danna sign in. Idan ka danna sign in, gashi nan mun danna sign in, mun sa password ɗinmu, username ɗinmu da password ɗinmu, sai mu danna sign in a nan. Muna danna sign in, zai kai mu dashboard, zai kai mu to a nan zai ce mana, ya ce mana a nan ya ce mu sa verification code da aka turo mana a cikin email ɗinmu. So da haka za mu ɗauko verification code ɗin nan, sai mu sa shi a cikin email ɗinmu. Sai mu za mu ɗauko verification a nan, sai mu sa shi a verification code ɗin da suka turo. Wanda za mu yi sign in account ɗin, verify code, sai mu danna submit. So muna danna submit zai kai mu ya buɗe mana. Bai zama lallai ya turo ma verification code ba, ya danganta. So idan ya kama ya buɗe ma yanzu kana da account da su wannan name chip ɗin, da haka za ka iya sayan domain. A nan sai ka zo ka danna gashi nan domain a nan, sai ka yi searching domain. Idan da waya kake amfani, misali idan da waya kake amfani, zai kawo maka fuska kamar haka. Misali idan ya kama fuska kamar haka, idan da waya kake amfani, nan gurin za ka zo ka danna alamar nan. In ka danna wannan alamar ta madannai a nan gurin, sai ka danna gashi nan wannan domain names a nan gurin. Idan kuma ba da waya kake amfani ba, sai ka danna domain names. Mu bari domain names in ka danna, zai kawo maka fuska kamar haka inda za ka yi searching domain. Idan kuma ba da waya kake amfani ba, da computer kake amfani, kuma shi kenan. Misali in ya kama fuska kamar haka, abinda za ka fara a nan sai kai searching wani suna kake so a nan. Shin .com kake nema ko kuma .net ko .org ko .me? Gashi nan a nan .net, .com, .org. Duk wanda kake son ka saya a nan. Mu bari mu ce za mu saya .com, ko mu ce za mu saya .net. Idan ka ce .com, ga wannan alamar wannan new ɗin za ka iya ɗauka ka samu discount a ciki, amma dai bari mu ce .net za mu je mu saya mu. Duk wanda kake so za ka je ka saya. In .net ne a nan, sai mu sa misali mu ce Hausa 24. Misali mu ce Hausa 24.net. Kawai in ka rubuta Hausa 24 ɗin ma ba sai ka rubuta .net ba, tunda ka riga ka selecting .net a nan. So kafin ka, a nan wajen da aka yi searching, sai ka danna wannan alamar, shi wannan alamar ta wannan me yake da suna, wannan ɗan gashi na almakashi, sai ka danna shi. In ka danna ya ce ma copy it to clipboard, ya riga ya kwafe, yana nan, an riga mun kwafe shi kenan. Sai ka danna searching, sai ka duba shin sunan da kake nema ɗin akwai shi ko babu. Available sunan yana nan ko kuma wani ya riga ka. To gashi nan ya nuna mana cewa good, za mu iya saya, sai mu danna add to cart nan gurin. Gashi nan ya nuna mana Hausa 24.net za mu iya saya, sai mu danna add to cart. Muka danna add to cart, gashi nan $9 ne, sai mu ce check out, sai mu zo nan check out, sai mu danna. To a nan gurin gashi nan ya bamu dama za mu siye shi. Gashi nan ya ce mana subtotal shine $10.16. A nan gurin promo code ɗin nan, wannan abin da muka kwafo, sai ka yi pasting a nan, saboda ka danna wannan almakashin, sai ka danna paste.
idan ka danna applying zaka samu ragi. Gashi nan zamu gani ragin nawa zamu samu. Gashi mun samu ragin na $9 ya koma $9. So sai mu sauka nan ko kuma mu danna confirm, sai mu danna confirm order. Idan ka danna confirm order a nan gurin sai ka sa katinka, bayan ka sa kati da shi katin da zaka saya, ATM card ɗinka da sauransu gaba ɗaya ka gama sa information ɗinka a nan gurin. Idan ka zo nan gurin kar ka ƙara wannan, ka bar wannan iya tick ɗin guda biyu a nan gurin. In ka danna kar ka danna save configured to above default, kar ka danna, kawai sai ka danna continue. In ka danna continue zai ce maka buy, in yayi kana danna continue shikenan zai checking in account ɗinka da kuɗi, shikenan za su yi saya automatic, zai ce ma successful, za a tura ma email za a tura ma saƙo a email ɗinka tabbatar ka saya. To bayan ka gama saya kaga tabbatar cewa kaga bayan ka riga kaga ya saya, to dama kafin ka je anan zaka riga kula da saman nan setup. Bayan kai setup ɗinsa a can baya kenan, billing nan gurin kenan, billing information ka sa bayananka gaba ɗaya nan, shi ake kira billing information. Then order shine za su checking account ɗin, suna checking account ɗin da automatic account ɗinka zai je done. Kaga account ɗinka in dai kaga nan gurin ya je done, to abinka ya riga ya sayu, domin ɗinka ya sayu. To in domin ya riga ya sayu, ina zaka je, me zaka yi yanzu? Ko sai ka zo ka danna nan, sai ka zo kan shi wannan gashi nan kan sunan account ɗin naka a nan gefe gashi nan username ɗinka, sai ka zo nan ka danna dashboard. To mu riga mun saya, shi yasa ba za mu je mu daddanna ba, already mun riga mun saya domain ɗin. Dan haka abin da za mu yi, kana danna dashboard sai ka jira shi. Idan ka jira shi sai ka ɗan sauka ƙasa, za ka gan shi gashi nan hausa24.net, mun riga mun saye shi. Gashi nan mun riga mun saye shi. Idan kuma baka gani ba, ka riga ka danna ka zo kan dashboard ɗinka, ko kuma ka zo nan gurin, ko ka zo kan account ɗinka nan, in ma baka gani anan ba to sai ka zo nan gefen za ga account, sai ka danna dashboard. In ka danna dashboard zai kawo ma fuska kamar haka, kawai sai ka danna domain list nawa ne domain ɗin da yake kan account ɗinka, sai ka danna shi. The same thing dai zai sake kawo ka, haka dai zai sake kawo ka exactly wannan paging ɗin. Gashi nan gashi nan hausa24.net shine gashi nan active, ma'ana yanayi. So don haka in Allah ya da a darasinmu na gaba kuma kamar yadda na faɗa, za mu yi linkin ɗinsa da shi wannan domain ɗin da muka saya, za mu yi linkin ɗinsa da website ɗinmu, ma'ana blogan mu, za mu yi linkin ɗinsa ya koma ya tashi a darasinblogger.com, ko kuma ya tashi a hausa24 yadda yake da, ya koma hausa24.net yadda mu muke son sa. Da haka ba tare da lokaci ba, a nan nake cewa kafin in yi sallama da ku, muna roƙon ka idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like, sannan ka danna alamar share, ko kuma ka yi sharing domin sauran uwa su gani su amfana. Like kuma na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan baka yi subscribe kuma ka danna alamar subscribe, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyoyi da za su amfanar da mu, a sanar da kai gabaki ɗaya. A nan na cewa mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.